An ɗaura auren ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya Comrade Lawan Munkaila kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Taron, wadda aka ɗaura a unguwar Malali GRA, ya samu halartar ɗumbin al'umma, 'yan uwa da abokan arziki da kuma 'yan siyasa daga ɓangarori daban-daban a faɗin ƙasar nan. Da farko, Malam Adamu Abdullahi ya nemi auren Maimunatu a wajen waliyinta akan sunnar Annabi Muhammad wanda tsira da aminci suka tabbata a gare shi. Sannan waliyin na Maimunatu ya amince kuma ya bada aurenta ga Sa'idu bisa jagorancin waliyinta Adamu Abdullahi. Daga bisani, Ahmad Muhammad Yusufari ya nema wa Lawan Munkaila auren Hawwa'u Waziri daga waliyinta Malam Abubakar. A nan take, malamai da sarakunan gargajiya da kuma sauran dubban al'umma musulmai suka ba da shaida kuma suka amince da ɗaurin auren kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Gaisa tukunna. Me ka hannu ku gaisa. Kai ne wane? Ni ne Adamu Abdullahi. To wakilin yana neman auren ina neman auren yarka ɗana Sa'idu. Bisa da sunna bisa sadaki nawa? An biya nemi izini na nemi izini tsakanin Sa'idu da Muhammadu bisa ga sunnar Annabi Muhammad bisa ga sadaki naira 200,000. Ka ba da aka yi masa sai kuma bisa ga sunna bisa ga sadaki naira 200,000. To ba da izini ka ce kana neman izini ka ɗaura musu ana sigar neman yanzu ka ba da izini a ɗaura a Maimunatu da Sa'idu. To alhamdulillah. Ina ɗayan ango. magana ta kare Ina ɗayan. Daga bisani aka gudanar da addu'o'i na ɗorewar zaman lafiya, wanzuwar tattalin arziki ga ma'auratan da ma al'umma musulmai baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da garuruwan. Amin. Allah ka zaunar da Kaduna State Amin. lafiya. Allah ka kawo zaman lafiya. Amin. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Amin. Allah ka kawo zaman lafiya a Amin. Najeriya. Wannan gida Allah ya saukar da albarka a cikin. Amin. Mai gidan Allah ya biya masa bukatun. Amin. Iyalansa Allah ya musu albarka. Amin. Iyalan mu Allah ya musu albarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Kowa da bukatunsa na alhairi na duniya da na lahira Allah ya biya mana. Amin. Allah ya buɗa mana. Allah ya yassare mana. Amin. Zaɓuɓɓukan nan da Amin, suke shehi. gabatowa a Najeriya Allah ka zaɓa mana shugabanni na Amin, shehi. wayanda suke kai yanzu kuma An gudanar da raye-rayen gargajiya, kaɗe-kaɗe da kuma gaishe-gaishe gami da sakonnin murna da farin ciki. Daga ƙarshe, angon wato Lawal Munkaila ya jagoranci abokanansa zuwa gaisuwa da kuma bangajiya gami da godiya ga iyayen amarya, inda suka nuna farin cikinsu da kuma murna bisa amincewa da kuma damƙa amanarsu ga Lawal Munkaila. Assalamu alaikum warahmatullahi. Farko a madadin shi ango da abokan shi za mu fara godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana. Sannan kuma kalmomi ba za su iya mika saƙon godiyar da za mu iya ba ku ba ku iyayenmu na wannan gida da wannan karamci da aka mana a irin gida irin wannan gida mai daraja da mutunci, gidan malamai, gidan da aka san ya kamata a ɗauki a baka a wannan gidan an gama komai. To muna roƙon Allah ya saka mu da alheri. Mu ba mu da abin da za mu iya gode muku da shi, kuma shi Lawan abokin mu ne. Da yawan mu nan mun taso tare kuma muna gwagwarmaya tare, kuma wasu da yawa ma nan abokanan nema ne.
gani nan anan ni ma ka kalle ni kalle Hawwa kuma na san muka daure muka baka wallahi da zafi muka baka ba dan muna Allah dauriya kawai muka Amina me dan Allah a baya gashi na jin muryarta baka mu ma a matsayin iyaye muna ƙara roƙonka amana kai hakuri da ita saboda kai ne a san kai ne kuma za ka ba ta to duk yadda ta ga ta An gudanar da ɗaurin auren ne a ranar 6 ga watan Yuni na shekara ta 2026 a unguwar Malale GRA da ke cikin garin Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Babangida Ahmad, BMR Hausa daga Kaduna a Najeriya. Akwai motar da aka dauko saboda kaya. Na baba. Ada